ga kiɗa na Profesa, shi Prof yayan dakta, ilimi so sun tara. Maman Aisha ga Maryam, Usman har ma Umar, Hajiya masu alkhairi, tayyama ba ta gori. Yau gida na ta nai birki, kyau na shuka ta ji taki. Allah kara Profesa, Binta masu dubin amsa. Haddara ki ku an kasa, ganin ki mu har mun kosa. Sun sani kin fi garfin su, tun da rata kin basu. Prof Binta Isyaku, Allah kare hajiya mama. Profesan mu Binta kun ga da shan Allah ce, mai gonar ilimi gunta al'umma suka ɗauka ribita. Profesa mai gonar ilimi gunta al'umma suka ɗauka ribita. Profesan mu hajiya Binta alkhairi ce, cikin al'umma inda irin su ilimi sai an samu. komai da garan ba in yayi mana alkhairi ne, yayi mana kyauta kuma mu nema yayi ƙari ne. Dukan nasara ta rabu ƙarshen jagora ne, da shan Allah zan yi wa waka haka hujja ne. Allah kare ki Profesa Binta maman Usman ke ce. Profesa mai gonar ilimi gunta al'umma suka ɗauka ribita. Muje gaba mama Binta wannan ba ta da sarrai, da ta busa kwaya ta iri sai ta yo tsirrai. Ta taimaki al'umma dan sun samu alkhairai, duk wanda ya zauna inuwa da ta sai an morai. Ko ba da taro ba ilimi na Profesa baiwa ce. Profesa mai gonar ilimi gunta al'umma suka ɗauka ribita. waka ta ukunce na yi wa hajiya ta kai in yi, ko zan mata 50 Nasiru ni ba na shayi. Zaman mu da hajiya Binta ba ta kula yayi, ni ne kwa mawaƙi na tambatare na makoyi. Barai na mafari duk abin da na zama hajiya ta ke ce. Profesa mai gonar ilimi gunta al'umma suka ɗauka ribita. kita ka sanno baki wani gasa mugunta, tana koyar mu ilimi har ma na zumunta. Allah ya tsare ki hajiyar miki zarta magauta. Profesan mu Binta ta gana da makota, wannan ya saka ni na yi wa hajiya baiti dan ta dace. Profesa mai gonar ilimi gunta al'umma suka ɗauka ribita. matar dakta ce gwagwarmaya ita ta yi sabawa, a neman ilimi PROF ta yi jurewa. Kuda ta Sabo wanda shi ma ya yi shaidarwa, Allah ya tsare ka dakta sai na yi gaisarwa. Komin bata mai dakta Sabo da ya yi fushi zai huce. Profesa mai gonar ilimi gunta al'umma suka ɗauka ribita. ga 'ya'ya na ke zan yi gaisuwa ta yanzu. Umar Sabo da ɗan halak ne ban mance ba, ganin Aisha maman mu bi na ban barkin ba. Mai hannun kyauta Maryam Sabo wanda tana nan, na gaida mazaje wasu masaba wanda wuce nan. Ɗayan hajiya ne Profesa Binta mai bamun nan, Naseer Hotoro Profesa na yi wa da baitin nan. Fata ki ga malau mama masu tarihin nan, da kin tunkaro ki da jama'ar ki magauta sai sun kauce. Profesa mai gonar ilimi gunta al'umma suka ɗauka ribita. Profesan mu hajiya Binta alkhairi ce, cikin al'umma